Kai ma ka kula da kanka. Kaka bar min kanka da yunwa. Sai fa sai in ba abinci ki bane ba na san ci. Zan jure ma kawai har sai mun tashi daga office. Tashi kenan. Allah ya tsare. Take care. Sorry na makara yau sa. Babu damuwa Aisha. Ai na san baki da wasa. Kamar yadda Oga ma baya bari ki wasa da aiki. Have a seat. Thank you. You're welcome. Babe, agogo sarkin aiki. Yanzu daga dawowarki ba za ki je ki huta ba kin zo nan wai kina aikin ki sai. Gaskiya kamata ya nemo mai aiki. Saboda gaskiya ayyukan sun miki yawa. A'a kakka fara. Ni na ce maka ina buƙatar mai aiki. Naga aikin nan tare miki sai dan ka fara gajiya. To ai gaskiya nake fara. Yanzu kin ga da muna da mai aiki zuwa zaki ki kwanciya ki huta ki ci abinci ki wanka. Ba na so ka banda in samu ladanka. Ai tare miki. To, amma ni da zaki bar ni aikin gidan ni kadai da yanzu shikenan ma. Oh? Da hankali na kwance kawai wahala ce ba na san kina ganin mutum. Ni fa ba na wahala ka daina cewa ina wahala yanzu dai ta yi wanke. Ta yi wanke. To shikenan. Za ki dinga wani murmushi amma ne? Zaki? That's great, Aisha. Shi yasa nake jin daɗin aiki da ke. Na gode isa. Wow. You are so talented, Aisha. I'm so proud of you. Thank you, sir. Amma akwai mutanen da ake ganin su shafafu da mai ne, su duk abin da suka kawo daidai ne, za a yi jan gabo da al'amuransu, to a irin wannan sai ga cewa mu ba mu da ta cewa. Ko ba haka ba, amma ni abin da nake gani wannan ba shawarar da za a karɓa ba ce. Ana miki waya ke ɗaukan ɗauki. Kashin bayansa ne ya samu matsala ba lalle ne ƙarin ruwa ba. Isa har ya kai. Humaira.